Rahotanni suna ƙara fitowa dangane da abin da ya faru jiya na sojojin Amerika da suka shiga garin Isfahan da ke ƙasar Iran. Bayanai ya nuna cewa sojojin Amerika ba wai sun je kuɓuto ko ceto da wannan Elman matuƙin jirgin F-15E wanda ƙasar Iran suka kaɗo ba ne, ba sun je ceto shi ba ne. Akwai wani motive, akwai wani ɓoyayyen manufa a zuciyarsu kuma an gano. Saboda abin da ya faru shine sun je kwaso centrifuge uranium na ƙasar Iran. Centrifuge shine is a device used to enrich uranium from fossil isotope using speed rotation. Centrifuge zan samu ku hoton centrifuge yana nan kusa da tashar Isfahan. Sun je kusa da gun kuma inda aka harbo jirgin F-15E yana nan a wurin Zagros Mountain, wurin dutsuna ne wanda tsakanin shi da wannan tashar nukiliya na ƙasar Iran 500 km ne. So kuma tambayan anan shine me ya kai su kusa da tashar nukiliya ɗin ƙasar Iran? Kuma abin da ya bada mamaki shine sun ɗauki jirgin da yake ɗaukar sojoji C-130, ana iba sun ɗauki sojoji fiye da 100, kusan 200. Sannan kuma sun ɗauki How Black helicopter, shi ma sun ɗauki sojoji How Black helicopter guda 2. C-130 jirgin da yake ɗaukar sojoji sun ɗauke shi guda 1, kuma sun je kusa da tashar nukiliya na Isfahan da ke garin Isfahan da ke ƙasar Iran. Kuma inda aka harbo wannan jirgin yana nan a wurin Baya Ahmad Province, that is Zagros Mountain, tsakanin shi da gun 500 km. To me ya kai su gun? Tambayan shine ƙwarƙwaron inda ake tace uranium, ƙwarƙwaron shi suka je ɗaukowa. Zan sa muku hoton shi. Shi ne aka gano cewa suka je ɗauko wannan ƙwarƙwaron abin da ake tace uranium wanda yake tashar Isfahan suka je ɗaukowa, saboda sun zo da sojoji fiye da 200, kuma an yi sanadiyyar kashe sojoji da yawa, an jikkata saura da yawa, sannan kuma an kama sauran sojojin, ƙasar Iran ta kama su. Shi ne abin da ya faru kawai. Sun je da wani manufa ne kuma sai Allah ya tona musu asiri. Amma suka ce wai sun je ceto, sun je, shi yasa bari in gaya muku wani abu, shi yasa Amerika suka ce suna neman a tsagaita wuta na kwana 2, saboda za su je nemo za su je nemo matukin jirginsu da aka harbo shi, wato jirgin F-15A, wannan matuka jirgi guda 2 da suka ɓace za su je nemo su. The truth of the matter shine suka je nemo shi, amma akwai motives, akwai hidden motives, akwai wani ɓoyayyen manufa a zuciyarsu. Da suka je wannan yanki na Isfahan na kusa da tashar nukiliya na ƙasar Iran, sai suka yi ƙoƙarin cewa za su ɗauko wannan ƙwarƙwaron da ake tace uranium, wato wanda ake shi centrifuge, suka je ɗaukowa, wanda ake using ɗin shi na enriching ɗin uranium suka je ɗaukowa. Kwatsam sai kuma ƙasar Iran suka tura sojojin Basij. Ƙasar Iran suka tura sojojin Basij troops da kuma police na ƙasar Iran suka engaging ɗin, suna harbe-harbe. Ya yi sanadiyan aka samu mutane 5 suka mutu, sannan kuma sojojin Amerika suka jikkata, saura kuma aka kama su. Shi ne kawai abin da ya faru. Sun je ɗauko centrifuge nuclear uranium na ƙasar Iran ne. Centrifuge suka je ɗaukowa, saboda shi Donald Trump ya sha bayyanawa cewa su ƙoƙarinsu shine su ga cewa sun ɗauki wannan centrifuge wanda ake enriching ɗin uranium, wanda aka yi enriching uranium to 40%, wanda ake separating nashi da fissile isotope, wanda yake ƙoƙarin in an yi separating nashi sai nuclear bomb, sai a yi mallaki nuclear bomb. To shine suka je ɗaukowa, saboda sun tafi da babban jirgi. Shine kawai ba wani abu. Bari zan samu hoton shi, za ku gan shi insha Allah.